أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أيها الإخوة في الله، وحييكم بتحية الإسلامية، وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Muhammadu Tuhami, warisin sirri na Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine yi kowa fatan alkhairi, a fatan an yi juma'a lafiya. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, albarkacin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga title na wannan karatu, wato Ibn Taymiyyah muƙaminsa ya girma har ya kai muƙamin Allah subhanahu wata'ala. Muƙamin Ibn Taymiyyah ya girma har ya kai muƙamin Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan muƙami na Ibn Taymiyyah ba ni As-Sankawi zan faɗa ba, a'a almajirin Ibn Taymiyyah ne, sahabin Ibn Taymiyyah shine ya faɗi wannan maganar, ba a bakina ba, ba daga littafin malamai na ba sufaye, a'a daga littafin malaman izala, kuma a malaman ma sahabin Ibn Taymiyyah, sahabin Ibn Taymiyyah, wanda insha Allah ƴan uwa sun sani duk abin da zamu ba ma yin kwanmu sai da zakara, ba ma yin kwanmu sai da zakara. Don haka insha Allah da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu za mu karanto wannan karatu, daga bisani kuma insha Allah za mu wato tabbatarwa da ‘yan uwa wannan muƙami da aka ɗora Ibn Taymiyyah a kansa, muƙamin wato adarar ilahiyya insha Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan littafin da kuke gani sunansa Al-Uqudud Durriya, a littafin Ibn Abdul Hadi, almajirin Ibn Taymiyyah, wanda insha Allah ‘yan uwa a cikin wannan littafi wato za mu shiga, za mu fito muku da waɗannan zantuka waɗanda suke yin nuni da cewa wato Ibn Taymiyyah ya kai muƙami na Allah subhanahu wata'ala. Don haka insha Allah za mu ɗauki, wato za mu fara shafi na 333. Idan kana da irin wannan littafin, wato idan kana da littafin sai ka ɗauko ka riƙe a hannunka, don gudun kada mu ɗauko karatu in detail ka yi tunanin ko ƙarya ake yi ko abin da ya kama da haka. A'a, ka ɗauko littafin ka riƙe a hannunka. Bayan mun kammala kuma za mu ba wa mutane dama su kira waya domin wato tofa albarkacin bakinsu. Kuma abin da muke so, ba ma son wai magana ta shirme ko jahilci. Idan ba magana ta ilimi za ka yi mana ba, to kada ma ka kira mana waya. Wannan shine abin da yake da akwai. Don haka zancen da zan fara ɗauka na farko, ‘yan uwa sun yi magana a wannan shafi, suka ce da Ibn Taymiyyah ya gibu walakin an masawin wa gaibatin wa an mashhadil isani lam yatagayyan.
wato suka ce ibnu taymiya ya gibu yana buya walakin an masawin wa gaibatin to an mashadil isani da ta wato ibnu taymiya yana buya a lokacin da bawa yake kokarin bada misalin girma da kadari na ibnu taymiya. To idan kai kokarin bada misalin wannan girman to sai girman ya buya sai ka rasa me zaka faɗa a haƙin ibnu taymiya. To sai suka ce wa amma shahadil isani lam yatagayyabu, amma kuma wato idan ka je mashhadul isan makami ne tun da dama a makamin guda uku ne. Na farko akwai mataki na islam, akwai mataki na iman, akwai mataki na isan wanda shine ƙarshen mukami. To idan ka tafi makamin isan wanda dukkanin wani wali bawan Allah masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam burinsa wato ya sadu da wannan mukamin na isan shine mashhadul isan. Makami ne na sufaye, duk almajirin sufaye ya san wannan mukamin. To suka ce ibnu taymiya yana buya ya gibu an masawin, ibnu taymiya yana buya wato yana rikirkita tunani, yana ƙarare da lissafin mai lissafi a lokacin da yayi kokarin wato bada misalin girma da matsayin ibnu taymiya. Sai suka ce wa an mashhadul isani lam yatagayyabu, amma idan kai kokarin wato wa an mashhadul isani idan ka je mukamin mashhadul isan wato lam yatagayyabu ibnu taymiya baya buya. A wannan mukamin idan ka ce babu kowa babu komai sai ibnu taymiya, babu kowa babu komai babu tasirin kowa sai ibnu taymiya. Dan haka idan ka ce ba a ganin kowa ba a jin kowa sai ibnu taymiya, ya zama Allah a wannan gurin. An daina ganin kowa, an daina gane kowa, an daina jin kowa, shine wa an mashhadul isani lam yatagayyabu. Idan ka je mashhadul isan makorar makami to shikenan babu kowa babu komai sai ibnu taymiya. Na farko kenan wannan kun ga sun ba ibnu taymiya makamin ne, makamin Allah subhanahu wataala. Sai na biyu kuma yan uwa na biyu kuma sai ku biyo ni. Yawa na biyu kuma shine suka ce da ibnu taymiya wato anta ruhul wujudi fi asrikal ana wa qalbal wara wa ainiz zamani. Suka ce ibnu taymiya anta ruhul wujudi, kai ibnu taymiya kai ne ruhin duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Yanzu rayuwar da nake yi ba da rayuwata nake rayuwa ba kuma da rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nake rayuwa ba da rayuwar da Allah subhanahu wataala ya albarkace ni da ta nake rayuwa ba. A'a, ina rayuwa ne da rayuwar ibnu taymiya. Ruhin da yake jikina ba nawa bane, ruhin ibnu taymiya ne. Ruhin da yake jikinka kai da kake kallo na da wanda yake sauraro na ba ruhin ka bane, ruhin ibnu taymiya ne. Mala'iku da aljanu da duk wani abin da Allah ya halice shi ya rayu ne, wanda ya rayu wanda kuma ya gama rayuwar sai tafi to ya rayu ne da rayuwar ibnu taymiya, wanda kuma yake kan rayuwar to yana kan rayuwa ne da rayuwar ibnu taymiya. Ruhin da yake jikinsa ya zama kamar photocopy, asalin hakikanin ruhin to daga ibnu taymiya ne. Shine anta ruhul wujudi, kai ibnu taymiya ruhul wujudi, kai ne rayuwar duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya halice shi. Fi asrikal ana, a wannan zamanin da muke ciki, wato tun daga zamanin da ibnu taymiya ya fara fatawa kenan, tun daga zamanin ibnu taymiya har ya zuwa ƙarshen wato ƙarshen da duniya za ta tashi, to duk wani wanda yake rayuwa yana rayuwa ne da rayuwar ibnu taymiya. To wa qalbal wara, kuma ibnu taymiya zuciyar da take jikinmu wato zuciyar ibnu taymiya ce, tamu photocopy ce, asalinta daga ibnu taymiya ta fito. Wa qalbal wara kenan, ibnu taymiya shine zuciyar duk wani abun halitta. Wa ainiz zamani, to dan ka gane ibnu taymiya ana nufin shine Allah, to wa ainiz zamani, ibnu taymiya shine asalin haƙiƙanin zamani. Ibnu taymiya shine zamani, wato zamani, ad-dahr, az-zaman, ibnu taymiya shine wannan. Anta ruhul wujudi, kai ibnu taymiya kai ne ruhin abun halitta. Duk wani samamme, duk wani abu da Allah ya samar, tun daga kan mala'iku, annabawa, manzanni, aljanu, mutane,
to gabaki ɗayansu ruhin da suke rayuwa da shi ba nasu bane, ruhin Ibn Taymiyyah ne, wato alfarmar ruhin Ibn Taymiyyah suke ci. Ruhin Ibn Taymiyyah shine maganaɗisin ruhinsu wa qalbal wara, kuma zuciyar da take jikinsu ba ta su bace, zuciyar Ibn Taymiyyah ce. Albarkacin zuciyar Ibn Taymiyyah suke ci, sai aka kamar wayarin ne da zuciyar Ibn Taymiyyah. Wa ainihin zamani, kuma kai ne zamani, kai Ibn Taymiyyah, kai ne ma zamanin gaba daya, wato kai ne Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da yake faruwa. To bayan wannan sai kuma mu tsallaka mu tafi shafi na sai mu tafi shafi na 346. Yanzu mun yi karatu a cikin shafi na 333, to sai mu tafi shafi na 346. Za mu ga suna faɗa, suna cewa taqiyuddini adha baharu ilmin yajibu sa'ilina bila qanudi. Wato taqiyuddini, wato Ibn Taymiyyah, wato wani irin hujja ne a cikin addini, wani mai yana da tsoron Allah sosai, ko kuma shi hujja ne ma a cikin addini. Adha, wato ya kasance baharu ilimi, kogi ne na ilimi. To ba anan karatun yake ba, duk ba anan karatun yake ba. Sai suka ce da Ibn Taymiyyah yajibu sa'ilina, Ibn Taymiyyah yana amsa wato buƙatar mai nema, wanda ya daga hannu yana roƙo ko ya zo gurin Ibn Taymiyyah neman wani abu, yajibu sa'ilina, to yana bawa wannan wanda yake roƙon bila qanudi, ba tare da yake kauna ba. Yani abin da ake nufi anan, ba a zuwa gurin Ibn Taymiyyah a rasa. Shi babu a tare da Ibn Taymiyyah, ba a taba nema a gurinsa a rasa ba. Dan haka yajibu sa'ilina bila qanudi, kaga yayi daidai da ayata alqur'ani wacce Allah subhanahu wataala yake cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. La taqnatu min rahmatillah. Ta yi daidai da wannan ayar, wato ba a nema a gurin Ibn Taymiyyah a rasa. Baiti na 4, wanda ina kusan shine zai zama baiti na ƙarshe, suka ce a haɗa bi kulli ilmin fihi naf'un fa qul ma shita fil bahri al muhidi ko fil hibri al muhidi. Suka ce a haɗa bi kulli ilmin, Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimai na duniya da na lahira. Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimi gaba ɗaya, babu wani ilimi da Allah ya yi shi wanda Ibn Taymiyyah bai san shi ba. Babu wani ilimi da Ibn Taymiyyah bai san shi ba. Ya yi haɗa, ya kewaye dukkanin ilimin Allah, wanda kuma ƴan uwa sun sani Allah subhanahu wataala shine wanda a haɗa bi kulli shay'in ilma, shine wanda ya kewaye dukkanin ilimai gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala. To sai suka ce wai a haɗa bi kulli ilmin fihi naf'un. Ibn Taymiyyah ya yi ihada, ya san dukkanin ilimai gaba ɗaya. Sai suka ce to dan ka gane wato Ibn Taymiyyah shine Allah, sun bashi mukami na hadarar ilahiyya. Sai suka ce fa kullu ma shi ita, ka faɗi duk abin da ka ga dama fil baharil muhidi, a cikin wannan ko fil hibril muhidi, a cikin wannan bijimin malami, ko a cikin wannan kogi albaharul muhit, a cikin wannan kogi wanda ya kewaye duniya gaba ɗaya, ko kuma wanda ya kewaye ilimai gaba ɗaya. A haɗa bi kulli ilmin fihi naf'un. Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimai gaba ɗaya, yayi ihada. Kaga yayi daidai da ayar alqur'ani wacce take cewa da take magana akan Allah subhanahu wataala, a haɗa bi kulli shay'in ilma. Allah shine kada yayi ihada a cikin dukkanin ilimai gaba ɗaya. Duk wani abu Allah ya ihada, shi ya san komai. To sai suka ce a shi ma Ibn Taymiyyah to ya kai wannan mukamin. Sai dan ka gane sai aka ce fa kul ma shi ta, ka faɗi duk abin da ka ga dama fil baharil muhidi, a cikin wannan kogi wanda ya kewaye dukkanin ilimai na duniya da lahira gaba ɗaya. Ibn Taymiyyah kenan, mukamin Ibn Taymiyyah kenan. To a ƙarshe abin da zan faɗa, bara na dawo shafi na 333. Wani karatu ne wanda a karatun wato akwai wani abu wanda ya kama da raina kima da daraja ta tabi'ai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai raina
kima da daraja da alfarma da suka yi, wanda suka fifita Ibn Taymiyyah akan tabi'ai almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai Ibn Taymiyyah ma ya fi su. Dan haka mu dawo shafi na 333. Mu dawo shafi na 333. za mu ga wannan karatun da muke so mu faɗa. Abinda suka ce a haƙin Ibn Taymiyyah, wanda zai tabbatar mana anan, Ibn Taymiyyah sun fifita Ibn Taymiyyah akan tabi'ai almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka ce walaysa lahu fil ilmi waz-zuhdi mushbihun siwa al-Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib. Walaysa lahu fil ilmi waz-zuhdi mushbihun. Shi fa Ibn Taymiyyah ba shi da abokin tarayya. Ibn Taymiyyah bai da wani wanda zaka yi comparing ɗinsa da shi a fagen ilimi da kuma wato abinda kama da wato tsoron Allah, gudun duniya. Babu wani mutum wanda zaka ɗauko shi ka jingina shi da Ibn Taymiyyah ka kwatanta shi ka ce ya kai Ibn Taymiyyah, duk duniya ba a yi shi ba, inji almajiran Ibn Taymiyyah. Walaysa lahu fil ilmi waz-zuhdi mushbihun. Ibn Taymiyyah ba shi da na biyu a cikin wato ilimi da kuma gudun duniya, tsoron Allah subhanahu wataala. Ba a yi na biyun Ibn Taymiyyah ba, shi kadai ne wahdahu la sharika lahu la shabiha lahu. To shikenan suka ce to abinda zai tabbatar ma da raini da wulakanta kima da daraja ta almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce siwa al-Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib. Ko da ko wato Hasan al-Basri ne da Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, ko da su ka dauko ka jingina su ka hada su da Ibn Taymiyyah, to wallahi sai kaga Ibn Taymiyyah ya fi su kima, ya fi su daraja, ya fi su mutunci. Wanda shi wannan Sa'id ibn al-Musayyib din nan shine fa wanda ake cewa sayyidu tabi'ina, kuma shi ake cewa qudwatu salaf, faqihul fuqaha is-sab'a, jabalul ilm wa ayatul hifz, الشيخ الكامل العالم العامل القوي في الحق والثابت عند الشدائد والزاهد الزاهد العابد الإمام العلامة أبو محمد سعيد بن المسيب. shi ake gaya wa wannan, shi Sa'id ibn al-Musayyib shi ake gaya wa wannan. Sa'id ibn al-Musayyib ba, Sa'id ibn al-Musayyib wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almajirin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Taymiyyah suka ce walaysa lahu fil ilmi waz zuhdi mushlun. Kai Ibn Taymiyyah, shi Ibn Taymiyyah fa bai da na biyu a fagen ilimi da zuhudu da tsoron Allah. Duk duniya ba a yi wanda zai kama da Ibn Taymiyyah babban rantana ma har ya kai mukamin da Ibn Taymiyyah ya kai na ilimi da kuma tsoron Allah subhanahu wataala. Dan ka gane abin rainin hankali ne da wulakanci, sai aka ce su Hasan al-Basri. Koda wato Hasan al-Basri ne tabi'i, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn al-Musayyib, koda Sa'id ibn al-Musayyib ne tabi'i, koda Sa'id ibn al-Musayyib ne wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda suka faɗa akan Sa'id ibn al-Musayyib, suka ce la a'lamu ahadan min at-tabi'ina awsau ilman bi Sa'id ibn al-Musayyib. Ba su san wani mutum wanda yake da ilimi, wanda Allah ya yalwata masa ilimi da fahimtar abu ba irin Sa'id ibn al-Musayyib. Ba su san shi ba har sai da take ta kawo wani zubin, wato idan wata mas'ala ta rikici, idan aka rasa wata mas'ala, ana tunanin ya za a yi mas'alar a warware ta. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas yana cewa a hakin Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa salul Hasan fa innahu hafiza wa nasiya. Sayyiduna Anas bin Malik
ya kasance idan wato ana neman wata fatawa akan wani abu, sayyiduna Anas bin Malik ba hadimin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana Anas bin Malik yaqulu salul hasana fa innahu hafiza wa nasina. Ya kasance yana cewa ku tambayi, idan aka nemi wata fatawa sai ce ku tambayi Sa'id bin Musayyib, mu mun manta amma shi yana da hadda, ku tambaye shi. To shi ne wanda suka ce ko Sa'id ibn Musayyib bai kai ilimi da tsoron Allah Ibn Taymiyyah ba, ko shi ne ba za a yi compare ɗinsa da Ibn Taymiyyah ba, ko da Hasanul Basri ne duka ba su kai su ba. Wanda shi Sa'id ibn Musayyib din nan a zamanin a cikin khalifancin Sayyiduna wa Umar bin al-Khattab aka haife shi, a cikin khalifancin Sayyiduna Umar aka haife shi, kuma a cikin garin Madina aka haife shi. Amma suka ce ko shi bai kai girman Ibn Taymiyyah ba, tabi'i almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ko shi bai kai kima da daraja da alfarma ta Ibn Taymiyyah ba. Don haka yanzu ƴan uwa, wannan kusan shine ƙarshen karatunmu. Wannan shine abin da zamu wannan mun ba wa ƴan uwa dama, duk wani wanda yake da damar kiran waya to ya kira waya, kofa a buɗe take, kofa a buɗe take. Don haka abin da suka ce baitukan da muka yi magana akan su shine, na farko sun ce da Ibn Taymiyyah ya gibu walakin an masawin wa gaibatin wa an mashhadil isani lam yataghayyar. Wato Ibn Taymiyyah idan kai kokarin kwatanta girma da matsayi na Ibn Taymiyyah, to sai wato kwatancen da za ka yi sai ya gajiyar da kai, sai ka nemi girman da matsayin na Ibn Taymiyyah sai ka rasa, saboda ya fi ƙarfin duk wani misali da za ka yi a kansa, buya yake. Amma idan ka tafi ka ƙure muƙaman da ake buƙata, ka shige Islam, ka shige iman, ka tafi ihsan, ka ƙure ka tafi wannan muƙamin mashadul ihsan, to Ibn Taymiyyah shine a gurin, babu kowa babu komai sai Ibn Taymiyyah. Sannan suka ce da Ibn Taymiyyah a hada bi kulli ataqiyuddin azabaru ilmin yajibu sa'ilina bila qamdi. Suka ce shi Ibn Taymiyyah ba a taba nema an rasa a gurin Ibn Taymiyyah ba. Na biyu kuma suka ce a hada bi kulli ilmi fi naqum fa qul ma shita bil baril muhidi. Ibn Taymiyyah yayi ihada, ya san dukkanin ilimai na duniya da lahira gaba daya, kuma duk abin da ka ga ma ka faɗa a haƙin Ibn Taymiyyah. Wannan muƙami ne na Allah suka bashi, a hada bi kulli shay'in ilma. Allah subhanahu wataala shine yake da wannan muƙami. Sannan suka ce da Ibn Taymiyyah anta ruhul wujudi fi asrika al'ana wa qalbal wara wa ainiz zamani. Wato Ibn Taymiyyah anta ruhul wujudi, kai ne ruhin duk wani abun halitta. Fi asrika al'ana, a zamaninka, a wannan zamanin naka, to kai ne ruhin duk wani abun halitta, duk wani samamme kai ne ruhinsa. Wa qalbal wara, kuma kai ne zuciyar duk wani abun halitta, duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya halice shi, to kai ne zuciyar wannan abu. Wa ainiz zamani, kai Ibn Taymiyyah fa kai ne ai asalin zamani, kai ne ma zamanin, hakikanin zamani, to kai Ibn Taymiyyah kai ne Ibn Taymiyyah. To shikenan sai kuma wannan baitin da muka ce, wannan baitin wato raini ne da wulakanci a haƙƙin tabi'ai almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce wai Ibn Taymiyyah wa laysa lahu fil ilmi wa zuhdi mushbihun suwa al-Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib. Wato Ibn Taymiyyah ba shi da na biyu a fagen ilimi da kuma zuhudu, tsoron Allah, gudun duniya. Ibn Taymiyyah bai da na biyu, saboda wulakanci ba su ga wanda za su ɗauko su kwatanta shi da shi ba, sai almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sune tabi'ai. Sai suka ce su al-Hasan al-Basri, ko da Hasan al-Basri ne, wa Ibn al-Musayyib, ko da Sa'id ibn al-Musayyib ne. Mun gaya muku wanda sai da ta kai Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyiduna Anas bin Malik, idan an zo neman wata fatawa zai ce ku tafi gurin Sa'id ibn al-Musayyib, shi yana da kaifin hadda, mu kuma mun manta. Sai da ta kai wannan kadamu, kuma ana yi masa laƙabi da sayyidu tabi'i, sayyidu tabi'ina, shugaban tabi'ai, shugaban almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana yi masa wannan laƙabin, shi Sa'id ibn Musayyib.
to shine suka ce ko da shine bai kai kima da daraja da alfarma ta Ibn Taymiyyah ba, bai kai ilimin Ibn Taymiyyah ba, wanda sahabi ya masa stamp ya masa shaida akan cewa yana da fikira, yana da kaifin hadda, wai shine suke cewa ko shi bai kai Ibn Taymiyyah ba. Sai suka ce to man rama hibran gairuhul yaumi filwara, duk wanda yace zai nemi wato wani malami timbatsatse wanda ya kai kima da daraja ta Ibn Taymiyyah, to fa zakal ladzi qad rama an qa'a mugribi, to lalle hakika wannan kamar mutum ne wanda ya nemi wato anqa, kamar mutum ne wanda ya nemi wato bakuncin wannan wato tsuntsun da ake cewa al'anqa. Wannan tsuntsun mai daliya ya kawo maganar wannan tsuntsun al'anqa, da ya kawo maganar sai yake cewa wani tsuntsu ne da aka yi shi a zamanin wani annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala. Wannan tsuntsun ya kasance mace tana ɗauki da jaririnta a bayanta tana goyi da jinjiri ko yaronta a baya. Wannan tsuntsun zai yi diran mikiya ya fizge wannan jinjirin daga bayanta ya tafi da shi. Haka wannan bala'in haka aka dinka saukar musu da shi a lokacinsu. To a lokacin wannan annabin sai aka kai wa wannan annabin zamanin karar wannan bala'in da yake faruwa. Sai annabin ya yi addu'a, sai Allah ya tafi da wannan bala'in da musibar, sai aka daina yi gaba ɗaya. To sai suka ce ka kamar abu ne wanda ya tafi, annabi ya yi addu'a an shafe bala'i, an shafe matsala, ba ta kuma dawowa ba. To sai suka ce wanda ya nemi wani malami tumbatsatse wanda zai kwatanta shi da Ibn Taymiyyah, to lallai kamar mutumin da ya kokarin dawo da wancan bala'in da wannan annabin ya yi addu'a Allah ya tafi da shi, kamar wanda ya nemi wannan ne. Kaga abu ne wanda ba zai yi ba ko? To shikenan, to suka ce idan mutum ya nemi ya kawo wani malami ko wani mai ilimi wanda zai daidai da ilimin Ibn Taymiyyah, to kamar ya nemi dawo da irin wannan matsalar da ta faru a zamanin wannan annabin. Kaga abu ne wanda ba zai yi ba. To abin da suka faɗa kenan. Kaga wannan cin mutunci ne da kuma wato rashin sanin daraja da kimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka a kadamin da muke kai a yanzu, to yan uwa kofar mu a buɗe take. Duk wanda yake ganin zai iya kira, to insha Allah kofa a buɗe take. Kofa a buɗe take insha Allah. Kowa zai iya kira. Wannan shine abin da yake da akwai. To wannan shine abin da yake da akwai a ƴan uwa. Duk mutumin da yake ganin abin da muka faɗa ba daidai bane, to sai ya kira wato ya fahimtar da mu. Ya fahimtar da mu abin da yake ganin shine daidai. Da haka ga dai Ibn Taymiyyah an ce a hada bi kulli ilmin fihi naf'un fa qul ma shi'ta fil bahri al-muhit. Duk abin da kaga dama ka faɗa a hakkin Ibn Taymiyyah. Wato a hada bi kulli ilmin, Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimai gabaki daya na duniya da na lahira. Fa qul ma shi'ta fil bahri al-muhit. Kuma ka faɗi duk abin da kaga dama a cikin wannan irin kogi, wannan wanda yake kogi ne na ilimi, wanda kuma ya yi ihada, ya kewaye ilimai gaba ɗaya ya san su. Duk abin da kaga dama ka faɗa. In kaga dama duk mukamin da kaga dama ɗauko jingina a hakin Ibn Taymiyyah, daidai ne, baka yi kuskure ba. Abin da suka faɗa kenan. Sannan sun faɗa sun ce an taruhul wujudi, ga littafin mun karanto shafi, mun karanta a littafin al-uqudud durriya na Ibn Abdul Hadi. Sun faɗa suka ce an taruhul wujudi fi asrika al-ana wa qalbal wara wa aini zamani. Kai Ibn Taymiyyah kai ne ruhul wujudi. Duk wani wanda yake rayuwa ba da ruhi sai yake rayuwa ba, da ba kuma Allah ne ya saka masa wannan ruhin a jikinsa ba. A'a, Ibn Taymiyyah ruhin Ibn Taymiyyah ne. Wa qalbal wara, kuma kai Ibn Taymiyyah kai ne zuciyar duk wani wanda yake da zuciya a jikinsa. Kai ne zuciyarsa. Ba Allah ne ya saka masa wannan zuciyar ba, a zuciyar Ibn Taymiyyah ce. Wa aini zamani, kuma kai Ibn Taymiyyah kai ne ma zamani gaba daya. Kai ne zamani gaba daya, kai Ibn Taymiyyah kai ne zamani. A ina aka samu wannan karatun? Ibn Taymiyyah shine zamani, kuma shine ran duk wani abu da yake motsi, da ma wanda ba duk wani abu wanda yake da rai, to ran ba nasa bane ba, kuma Allah ne ya saka masa wannan ran ba. A
ruhin ibnu taymiya ne. Zuciyar da kake jin ta a jikinka ba taka bace, ba Allah ne ya saka ma ba, zuciyar ibnu taymiya ce. Da tasirin ibnu taymiya muke rayuwa gaba ɗayan mu a duniya. Duk wani mai rayuwa da tasirin ibnu taymiya yake rayuwa. Wannan shine abin da suke so su faɗa mana. A hada bi kulli ilmin fihi nafun. Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimi na duniya, bayan Allah ya gaya mana shi kadai wallazi ahada bi kulli shay'in ilma. Ya gaya mana shi kadai ya san dukkanin ilimi. To amma sun ce Ibn Taymiyyah ahada bi kulli ilmin fihi nafun. Dukkanin ilimin Ibn Taymiyyah ka sani. Fa kulma shi ta, a ƙarshe ma suka ce fa kulma shi ta, duk abin da kaga maka faɗa fil banin muhida, cikin wannan irin kogi tun batsatsen malami wanda ya kewaye dukkanin ilimai gabaki ɗaya san su. Wannan fa shine ba. Wannan shine Ibn Taymiyyah a gurin su. Amma idan an ce da shugaba sallallahu ruhul wujudi, sai su dinka kumfar baki suna ihu suna hayaniya, dan me za a faɗa wa shugaba alaihi salatu wasalam. Wanda mu abinda muka sani, shugaba alaihi salatu wasalam shine ruhul wujudi, shine nurul akwani. Amma an faɗa a haƙƙinsa za su ce a ai wannan ba gaskiya bane. To insha Allah idan Allah ya kai mu gobe da himmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani karatu zan kawo shi inda Ibn Taymiyyah ya dauko wata magana ya ce Imam Shafi'i ya faɗa. Yayi wa Imam Shafi'i ba za mu ce ƙarya ba. Ya faɗi abinda Imam Shafi'i bai faɗa ba. Yace ga abinda Imam Shafi'i ya faɗa. Kuma duk a littattafan Imam Shafi'i babu wannan magana. Mu dai ba mu ganta ba. Tunda da ya kawo bai ce ga littafi ba, bai ce kaza da kaza ba, duka mu dai ba mu san inda wannan magana ta fito ba. Wala Allah idan mun zo yin karatun to za a iya samun wanda zai fito da magana ya ce ga littafin da Imam Shafi'i ya kawo magana. Wannan shine abin da yake da akwai. Da haka tunda babu damar kira, to insha Allah karatun yayi yace muke so, tunda at least ya kai wajen minti 30. To wannan shine abin da yake da akwai dai. Kafin mu yi conclusion ɗan uwa, bari mu ƙara maimaita muku wannan muqamatu da aka bawa Ibn Taymiyyah, wanda har sai da ya kai muqamin Allah subhanahu wataala. Na farko abin da suka ce Ibn Taymiyyah yagibu walakin an masawin wa gaibatin wa an mashadil isani lam yatagayyabu. Idan kai kokarin kwatanta muqami da girma da matsayi na Ibn Taymiyyah, sai kokarin ka ya kare, sai ka rasa ma Ibn Taymiyyah a ina yake, ba za ka iya ba. Ya fi karfin a yi misalin sa, shine yagibu an masawin. Ibn Taymiyyah ya fi karfin a bada misalin girmansa da darajarsa da alfarmarsa, ya fi karfin nan. Wa an mashadil ihsan lam yatagayyabu. Idan kuma ka kure ka tafi maqamin ihsan, mashadil ihsan, maqamin da waliyai bayin Allah suke burin su riska, idan ka je gurin ba kowa ba komai sai Ibn Taymiyyah, kaga ya zama Allah. To shikenan, na ɗaya kenan. Na biyu kuma suka ce wato a hada bi kulli ilmi fihi nafun fa qul ma shi'ta bil bahril muhit. Ibn Taymiyyah ya san dukkanin ilimai na duniya da lahira gaba daya, kuma in kaga dama duk abin da kaga dama na kima da daraja da alfarma faɗa wa Ibn Taymiyyah, muqamin sa ne ya kai. Sannan na uku suka ce anta ruhul wujudi fi asrikal ana wa qalbal wara wa ainiz zamani. Kai Ibn Taymiyyah kai ne ruhin duk wani abu da yake rayuwa, rayuwarsa rayuwarka ce, ba da rayuwar da Allah ya saka masa yake rayuwa ba, ruhinka ne tasirinsa. Duk wani abin da Allah ya halice shi a duniya yana rayuwa ne da tasirin rayuwar da take jikin Ibn Taymiyyah. To yau Ibn Taymiyyah ya mutu. Ibn Taymiyyah ya mutu. Yanzu da rayuwar wa muke rayuwa kenan. Tunda kun ce da mu ruhul wujudi, anta ruhul wujudi, kai Ibn Taymiyyah kai ne ruhin duk wani samamman abu. To yau da rayuwar wa muke rayuwa. Tunda Ibn Taymiyyah ya tafi, ya mutu ya koma ga Allah, kun yadda har sai da aka yi kadamin da tunda gashi nan ma abinda kuka ba mu labari a cikin mutuwar da ima, har da mata ma sun zo suna ta sumbata su suna kisin dinsa saboda neman albarkarsa a lokacin da ya mutu. Kaga wannan zai tabbatar maka da cewa Ibn Taymiyyah ya mutu a lokacin mutuwar sa kenan. To dan haka tunda yanzu Ibn Taymiyyah ya mutu, kuma an ce da rayuwarsa muke rayuwa, shi kuma Allah baya mutuwa. To yanzu da rayuwar wa muke rayuwa, tunda an dauke rayuwar da muke rayuwa da ita wacce Allah ya saka mana, an saka mana rayuwar Ibn Taymiyyah. To yanzu da rayuwar wa muke rayuwa. Wannan ma amsa ce wacce ya kamata, tabbaya ce wacce ya kamata a amsa mana ita. Sannan na biyu suka ce kuma qalbar wara, Ibn Taymiyyah shine zuciyar duk wani abun halitta. Wa ainihin zamani, Ibn Taymiyyah kai shine fa asalin zamani, shine ma zamani. Shi Ibn Taymiyyah shine zamani, ba Allah bane zamani, Ibn Taymiyyah ne zamani. Yawwa. Sannan na uku suka ce taqiyuddin ababaru ilmin yajibu sa'ilina bila qalbi. Ibn Taymiyyah ba a nema a gurin sa a rasa, ba a taba nema a rasa a gurin Ibn Taymiyyah ba. Shi Ibn Taymiyyah baya ba. Yawwa, Ibn Taymiyyah baya ba. Sannan na hudu wanda kusan shine karshe
abinda suka ce walaysa lahu fil ilmi waz zuhdi mushdun siwa al-hasan al-basri wa ibn al-musayyib. Ibn taymiya duk duniya gaba daya ba a taba yin wani malami ko wani mutum mai tsoron Allah mai ilimi wanda zaka kwatanta shi da irin ilimi da tsoron Allah Ibn Taymiyyah ba a yi shi ba a duniya, ba a taba yin sa ba tunda Allah ya halicci duniya. Dan ka gane sai aka dauko ma misali, aka baka misali da tabi'ai, almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce da kai ina misali, sai aka ce siwa al-Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib. Ko da kai ne Hasan al-Basri, ko da kai ne Sa'id ibn al-Musayyib, ko kai ne su, to baka kai kimarsa da darajarsa ba, baka kai ba, ko ka kai mukamin su, wanda mun gaya muku shi Sa'id ibn al-Musayyib har sai da take ta kawo idan aka zo da matsala a gurin Sayyidina Anas ibn Malik, hadimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa wa mutane ku je gurin Sa'id ibn al-Musayyib. Shi yana da kaifin hadda, yana hadda cewa mu kuma mantawa muke, shi ne yake faɗa masa wannan. Mu mun manta, shi kuma bai manta ba, yana da fikira, yana da kaifin hadda. A sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa wannan shaida, wanda an har sai da take ta kawo ana kiransa Sayyidu Tabi'ina. Sayyidu Tabi'ina shi Sa'id ibn al-Musayyib. To shikenan suka ce to wa man rama hibran gairu yawmi fil wara to fa zakal ladzi qarrama an qa'a mugribi. Duk wanda ya nemi wato wani malami wanda zaka kwatanta shi da Ibn Taymiyyah, duk in har kace zaka bata wa kanka lokaci wai dan ka nemo malami ko a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai ko a cikin malaman da muke a zamanin mu, ka dauko wani malami kai kwamfiya da dinsa da Ibn Taymiyyah ka ce ya kai mukamin Ibn Taymiyyah, to lallai kamar mutumin da ya nemi wato bakuncin al'anka. Mun kawo misali muka ce wannan anka din da suka kawo wani tsuntsu ne da aka yi shi a zamanin wani annabi. Mai daliya ya kawo magana a zamanin wani annabi. Shi wannan annabin wato a zamanin sa an jarraba a mutanen zamanin sa da wata annoba, da wani bala'i da musiba. Wato mace tana dauki da ɗanta a bayanta, tana goyi da shi. Wannan tsuntsun haka zai zo ya fizge ɗan daga bayanta ya tafi da shi su cinye. To sai mutanen zamani sai suka kai wa annabin ƙara, ga abin da yake damu muka za da kaza. To shikenan annabi ya gaya wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ɗauki wannan musibar, ya ɗauki wannan bala'i. To shikenan sai suka ce to idan ka sake kace za ka nemo wani wanda ya kama da Ibn Taymiyyah a fagen ilimi da tsoron Allah da wato gudun duniya, to lallai kamar mutumin da ya kokarin dawo da bara bana ne. Kaga abu ne ba zai yi ba. To dan haka duk a ina kaga wannan farkon baitin zaka ga ai raina tabi'ai ne, almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Ibn Taymiyyah ya fi almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Sa'id ibn al-Musayyib wanda ake gaya wa Sayyidu Tabi'ina ake gaya wa Sa'id ibn al-Musayyib. To a gaya mana a ina Allah subhanahu wata'ala ya ce Ibn Taymiyyah ya fi tabi'ai, a ina Allah ya gaya muku cewa Ibn Taymiyyah ya fi tabi'ai almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da muke so mu, wanda mun faɗa shi wannan Sa'id ibn al-Musayyib din shine sahabbai a zamanin sahabbai. Sa'id ibn al-Musayyib shi ake gaya wa Sayyidu Tabi'ina, shi ake gaya wa qudwatu salaf, shi ake gaya wa faqihul fuqaha sab'a, shi ake gaya wa ayatul hibs, shi ake gaya wa ash-shaykh al-kamil al-alim al-amil al-qawi fil haqqi at-thabit inda shara'i az-zahid al-abid al-imam al-allama. Sa'id ibn al-Musayyib shine yake da wannan mukamin. To amma suka ce wannan Sa'id ibn al-Musayyib din tabi'i wanda aka haife shi a Madina a zamanin khalifancin Sayyidina Umar, to bai kai kima da daraja da alfarma ta Ibn Taymiyyah. Dan haka a wannan littafi, a wannan hadisi, a cikin Qur'ani a ina Allah ya faɗi cewa Ibn Taymiyyah ya fi tabi'i wanda ya zauna da sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a kawo mana aya ko a kawo mana hadisi ko a kawo zantukan magabata waɗanda suka tabbatar da wannan magana. Wannan shine ba wani abun faɗa bane ba wani abun rigima bane ba. Dan haka wannan shine abun da yake da akwai. Wa da'al qadri kifaya wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan uwa muna tawassuli da girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allah ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana imanin mu, ya iya mana, ya tsaya mana, ya tsare mu jin kunyar duniya da lahira albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka muna ƙarin tawassuli da girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu saboda girman alfarmar kaunar da take a cikin zuciyar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, saboda alfarmar kaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da take cikin zuciyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu, saboda alfarmar kaunar da take kaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da take a cikin zuciyar Maulana Shehu Abubakar Atiku, saboda kaunar da take zuciyarsa ta Maulana Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ɗauke damuwar da take damu mu a ƙasar mu ta Najeriya da garin mu na Zamfara da garin mu na Kaduna da garin mu na Maiduguri da sauran garuruwa da suke fama da bala'ai da musibu. Allah ya ɗauke, ya ƙara mana kwanciyar hankali da nutsuwa, ya wanzar da zaman lafiya a cikin addinin mu na musulunci, ya taimake shi a duk inda yake saboda girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.